Photo. Dan bala. Yanzu kai sona wallahi can ga sara 70 na mai ko motsi bai ba. Allah baran gani. Dan bala ai ka san kai ne sabon jini. Dan bala. Wai kai ya saran nan kuwa? Bari ma ne? Kai zara ga tukunna. Bari ka dan huta dan bala. Lahiya magana ake ma fa. Lahiya ko ba ka ji ne? Kai akwai ice wallahi ice na can na sa tirela 3 ina dafa kaza. Ita ne kare gaba da kaza na taki da huwa. Tirela 3 wallahi to akwai ice kaga ita wurin ga ai ko gengiya 70 zaka rawa na gumi ai idan ka sa wanga ai duk gaba ɗaya sai an gani. To a baskara me gani baka da matsala ka gane ko dan bala kawo ga tarin nan buga min shi kai da mu ne sarkin hakuri kai nuwa da shan Allah karka fishi ya sada su ka zama ciwon gido kuma ga wuta sai dai su hakuri kai da mu ne sarkin hakuri kai mun gama aiki ga su mun gama aiki. Okay yanzu ku tsunto min na naira 50. What? Ya ci duka. Ita zai ci a bashi? Na 20 wa. Ya?